You will move out. You will move out of this house. What? Full time? Full time? You will move out. You will move out of this house. Na ce maka Allah ya What? Full time? Full time? You will move out. You will move out of this house. Yawwa, ka ringa bude bakinka. Ka yi guda ɗaya, ka faɗi da muryanka da ƙarfi, ka faɗa ko kalma irin zuwa biyu sai ka shiru, in dai bara ka yi tafiya da shi wasu. Muryanka ake so ya ringa fita, muryanka ake bukata. Ba style. Yes. You keep quiet. Be quiet. Wannan shi zubawa zai ba. Oh, no, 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 no. Mr. Producer aka shiga duniya. Allah. What's wrong with you? Ka cinye bidin ka cinye shi. Ka cinye bidin nan. Allah ka cinye shi. Ka gama da bidin nan kawai.